Shin dan uwa kana son ka samu subscribers sosai a cikin kankanin lokuta? Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Akwai da shirye ne na kwaɗale da riska dage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Har da yake a baya na kawo ma bidiyo makamancin wannan, so wannan takaitaccen bayani ne zan yi akan yadda zaka samu wato a subscribers cikin kwanciyar hankali. So idan baka manta ba, na kawo mana bidiyo a baya cewa zaka iya samun subscribers ta wayansu hanya dabaru da ba su wuce kamar in ce guda biyu ba. So a wannan hanya tana da matuƙar muhimmanci, ya kamata a ce ka yi wannan hanya ka gwada su. So abu na gaba da nake son mana bayani akai, idan dai har kana buƙatar ka samu subscribers cikin sauki, so hanya suna da sun kasu kashi-kashi da zaka iya bi ka samu subscribers. Yanzu misali zaka iya bi kana bibiyan wayansu a YouTube channel masu matuƙar muhimmanci wanda sun tara subscribers masu matuƙar yawa. So zaka iya samun, idan dai har kana bibiyan bidiyon su, zaka iya samun a number wayar mai wannan channel din a wani bidiyon. So abu na farko da zaka iya ɗaukar number ka mishi magana, kana buƙatar a maka talle. So talle yana da matuƙar muhimmanci a channel naka. So idan dai kana son ka tara subscribers, ya kasance kana ba da talle. So kana ba da talle, ana maka tallan channel naka, zaka tara subscribers masu matuƙar yawa. So sannan kuma abu na gaba shine kamar yadda na kama muku bayani a baya, zaka iya bi kana wato pasting na link din channel naka a wato groups, zaka iya tara subscribers shi ma ta wannan hanya. So idan dai kai wannan zaka iya tara subscribers sosai. So sannan abu na gaba kuma bayan wannan shine ya kasance bidiyon da zaka dinga sakewa suna da matukar ma'ana, sannan suna da quality. So idan aka ce quality, ana buƙatar bidiyon ka ya kasance yana da haske. So kaga ko da ka je ka creating na bidiyo a kowane kalan application, ya kamata a ce ka sa shi a wato quality mai kyau, yanda zaka ga wato kalar bidiyon naka ya fita yanda ake bukata. So sannan kuma bayan wannan zaka iya bi ta wannan hanya shi kuma a yayin da ka zo kai creating na bidiyon ka, zaka dinga wato tunatar da duk wani mabiyanka cewa idan dai yau ne shigonka na farko a cikin wannan channel, a taimaka da na maka subscribe. So in dai kana irin wa'annan kalamai, za su dinga jin ra'ayi cewa da zarar mutum ya shigo cikin wannan channel naka, ya kalla bidiyo guda ɗaya, ya ƙara kallon guda ɗaya a ciki, so ko da bai maka subscribe ba, zai ji daɗin yanayin bayanin da kake yi. So in dai har ya ji daɗin wannan bayanan, kaga zai danna maka subscribe. So kaga ba wai mutum ɗaya ne kaɗai zai kalla bidiyon ka ba, in dai kana yin haka, kana sake bidiyo akai-akai, YouTube channel naka zai yaɗu, sannan kuma zaka samu subscribers ko da baka ce ma a maka ba, zaka iya samun subscribers masu matuƙar yawa. A wannan hanyoyi da na kama muku bayani suna da matuƙar muhimmanci a ce ka yi wato aiki da wannan muhimmancin. So saboda yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata a ce ka yi aiki sosai da wannan dama, saboda ta haka ne kawai zaka tara subscribers cikin ƙanƙanin lokaci. So kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙarar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. So na gode, idan ka ji daɗin bidiyon nan ka danna min like, saboda hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku sababbin bidiyo masu muhimmanci. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Na gode.